Yan uwa barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan chatamu mai suna KAJIJI. Darasin mu a yau zai nuna muna yadda za mu rinka tura ƙorafinmu da ma'aikatan bankinmu na UT1 a wayarmu ba tare da mun zo banki ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan yau ne sabon zuwan kawai can namu muna roƙon da ka taimaka ka danna subscribe sannan ka danna ƙarar sanarwa ta yadda za a dakasar da kai sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku biyo mu a cikin wannan darasin namu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, darasin mu a yau zai nuna muna yadda za mu yi complaining ko kuma in ce da za ka miƙa ƙorafinka da bankinka na Unity Bank a wayarka ba tare da ka zo banki ba. So da muna samun matsaloli kaga mutane idan ka samu matsala baka san da za ka yi ka gyara wannan matsalar ba, sai ka yi wahala kashe kuɗin mota ko kuma kuɗin okada ka zo banki ka bi layi sannan a samu damar maka wannan aiki. Insha Allah a cikin wannan darasin namu zan nuna muku da za ka yi amfani da wannan damar taka a wayarka kuma ba tare da ka zo banki ba. Da farko dai misali abokinka na ya tura ma kuɗi a account ɗinka tun jiya ko kuma in ce shekaran jiya ko kuma satin da ya gabata. An cire mai kuɗi a account ɗin shi amma kai har yanzu ba a sa ma waɗannan kuɗi a account ɗinka ba. Kuma ga shi babu network ɗin da za ka cikin balance ka ga jimillar yawan kuɗin da a cikin account ɗinka ko da kuɗin nashi sun shigo. Ko kuma ka cikin balance ɗin amma kuma still ba kuɗin a account ɗin shi ba. To a wannan lokaci tunda shi ya riga ya turo kuma ai mai alert, matakin da za ka ɗauka shine ka je bankinka ka yi bincike kai da an ka tura kuɗin. To ba tare da ka san wannan hanyar ba sai ka yi ta wahala zuwa banki baka samu abin da ka so ko kuma ka samu abin da ka so amma kuma ka ɓata lokacinka. To da farko dai ana buƙatar idan haka ta samu gare ka, ana buƙatar ka shiga cikin Google ka yi searching ɗin website ɗinsu na Unity Bank a daidai lokaci. Misali sai ka sa www.unitybank.ng.com. Wannan shi ne website ɗin da Unity Bank suke amfani da shi. Sai ka yi searching ɗin wannan website nasu lokaci. Misali sai ka jira ya buɗe. Kamar haka. Sai mu jira ya buɗe saboda akwai matsalar network. Sai mu yi haƙuri wannan ya buɗe domin hakan zai ba mu damar ci gaba da aikinmu. Masha Allah ga shi na ya buɗe. Sai ka taho nan sama hannunka na hagu inda karen nan guda uku sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka ga ta nuna zaɓi open account, about, investor relation, media, contact, personal banking, business banking, digital banking, login to internet banking. To a dawan lokaci sai ka shiga nenan ga contact. Gashi na taɓa contact. A dawan lokaci sai ka jira shi ma ya buɗe domin ta kai ka aikinka na gaba a dawan lokaci. Kai da kuma ce yau ne sabon zuwan kwanciyar namu da ku taimaka ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙarnar sanarwa, ta hakan ne za mu rinƙa jin daɗin kawo muku shirye-shiryenmu a kan lokaci. To wani lokaci ga shi nan ta nuna mana fuska sai ka jawo ka taho nan ƙasa inda ga an sa complaint sai ka taɓa shi ma complaint sai ka taɓa shi, wato sai ka jira ya buɗe a daidai wani lokaci. To ga shi nan na buɗewa. Sai mu ci gaba da haƙuri har ya buɗe wato a daidai wani lokaci.
sai mu jira ya buɗe. Masha Allah, ga ya buɗe. To yanzu sai ka jawo ƙasa. Ga sun sa for complaint on our product and service, please use the form below. To misali kamar form da son ka ba su a nan shine za mu cikawa. Sai mu taɓa na farko type of complaint card, sai ka taɓa shi. In ka taɓa yanzu ga shi ta mu zaɓi guda 6. Shin wani complaint ne muke da shi ya? Na farko ATM card. Shin muna da complaint ne akan abin da ya shafi ATM card? In shi ne in kuma ba shi ne ba sai ka ce gaba. Na biyu kuma internet banking. Shin muna da complaint akan tura kuɗi ta hanyar internet? In shi ne sai ka taɓa shi. In kuma ba shi ne ba sai ka ce gaba. Na uku mobile application. Shin kana da complaint akan mobile application ɗinka na Unity Bank? Akwai wata matsala da take faruwa da mobile application ɗinka wannan kake son kai musu complaint akai? Idan shi ne sai ka taɓa mobile application. In kuma ba shi ne ba sai ka ce gaba. Na gaba account opening. Shi ma shin ka buɗe account ne ba daidai ba? Account ɗinka ne ya samu matsala? Akwai matsala da haka fi account ɗinka? To duk wani tambayar idan shi ne ya kaso kuma sai ka danna. In ba shi ne ba kuma sai ka tai gaba. Na gaba gashi na display error, wato ka cire kuɗi ne ba su yi ba da ATM ko da POS. Idan shi ne sai ka danna display error. In kuma ba shi ne sai ka shiga ba. Idan babu ɗaya daga cikin wato request da kake so ka yi, wato ƙorafin da kake son ka yi, sai ka danna others. To da ke mu insha Allah akwai ɗaya daga cikin abubuwan da muka so mu yi, saboda me kuɗi da an ka turo muna ba mu gane su ba. Don haka me ya dace a ce mun yi? Nan dai babu tsari, sai mu shiga wato others ne nan ga. Tuma dai babu tsarin abubuwan da an ka lisa mu ne misali. Bayan ka lisa ka kammala sai ka tuwo nan ga na biyu. Kada ka cika wato page na farko. Sai ka tuwo na biyu account number, sai ka taɓa shi. Sai ka sa account number ɗinka wato wannan digit naka guda 10. Misali ga shi. Misali a ce wannan shine account number mun dan YouTube misali. Kai sai ka sa account number ka, saboda ni na hakan ne domin matsayin misali. Idan ka sa account number naka sai ka tuwo ne ka sa sunanka. Misali ana cikin ka Umar Adam ko Umar Hashim. Umar Hashim sunanka. Sai ka tuwo ne ka sa email ɗinka sai ka taɓa. Kana taɓa to ga email na ta ba su a guda 2 wanda a cikin account ɗinka. Wato sai ka zaɓi guda, misali ga shi na zaɓi guda. Email ɗin nake amfani da shi wato nuhu.kajiji@gmail.com. Idan ka zaɓa misali yanzu sai ka tuwo ne ga phone number, sai ka sa lambar wayarka. Wace lambar wayata? Sai ka sa lamba 080999999. To misali a ce shine wannan wato phone number ta da nake amfani da ita. To gashi nan na sa phone number ta nake amfani da ita misali. To sai in tuwo ne ga rubuta complaint ɗina. To da yake idan sai ne ka tuwo ka danna complaint sai ka rubutawa. To da yake yanzu idan nace in tsaya rubuta muku complaint in rubuta yanzu zai ɗauki lokaci. To da yake na riga na tare shi a cikin wato cikin da ni misali gashi yana ga na minimizing, sai in tona note ɗina. Na riga na rubuta complaint ɗina misali. Gashi nan na complaint ɗina misali, sai in shiga in yi copy ɗin misali in select all. Sai in copy ɗin shi, in copy ɗin shi sai in dawo ne nan ga wurin wato wannan complaint da shi. In tuwo ne ga complaint sai in dahe sai in posting. To kun ga complaint na misali gashi nan. Complaint na gashi na ce on 18 July 2020, one of the Union Bank customer, he transferred 3,250 naira to my account. Still, I did not credit it, while she has been debited. Due to the problem of the network, I was unable to check my account balance since from that time up to now. Please, I need to check it for me, whether the money was credited to my account or not. You are faithfully. A can ana kiran ka Umar Hashim. Idan ka tuwo ne ga sai ka sa Hashim, sai ka sa what? Sai ka sa Hashim Umar. Misali kuma blockchain ta.
To a yawan lokaci idan muka diba don mun riga mun cika wannan ƙa'idodin da ake buƙatar mu cika. Misali kamar da na gaya muku on 18 waton 18 da watan Julai wani ya turo min kuɗi waton 3,250 wanda daga Union Bank kuma ni har yanzu ban gane su ba. Kuma na yi ƙoƙarin bincika account ɗina ba a bani damar bincika account ɗina ba saboda matsalar network. To shi yasa nake son ku taimaka mini akan ku diba min cewa shin kuɗin account ɗina ko ya. To a wannan lokaci shi kenan ka kammala sai ka yi submitting kamar hakan gashi na taɓa submitting. Sai mu jira mu gani me zai faru. Ka taɓa submitting sai ka jira. Ka taɓa submitting yanzu sai ka jira shi. Mu ga abin da zai wato faru a kai. To da ka taɓa submitting wato wannan shi kenan zai kai mai complaint akan su. Wato complaint ɗinka zai isa wurin su sannan za su nuna maka cewa za su yi treat ɗin wannan case naka wato within 24 hours. Duk wani mail ko kuma duk wani complaint da ake miƙa musu za su tsaya su dibe shi cikin awa 24. Don haka sai ka jira response ɗinsu a cikin mail ɗinka. To wannan lokaci sai kai minimizing sai ka taho cikin mail ɗinka wato wurin Gmail ɗinka ka diba ganin shin sun ɗaya maka sun turo maka automated reply. Saboda wasu idan ka tura musu suna turo maka automated reply kai tsaye. Wasu kuma ba sa tura ma sai ka daɗe kamin su turo ma. Misali gashi da yake dai yanzu dai ba su turo wannan automated reply ba. Don haka insha Allah cikin awa 24 za ka ga sakon su akan warware maka matsalar ka da wato kake fuskanta. Har ne muka kawo ƙarshen wannan lesson namu. Kada ku mance dai idan yau ne sabon zuwan ku wannan ku taimaka ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zamu ɗaura.